tambaye ka kana so me fa nama na मिला जो तू hello hi dia wacce kalau kamar kai na gani ko aina a cikin zuciyata मैं तो जो भी कहूँ तुम्हें इकरार kamar kai ka kira ni yaushe kuma a cikin zuciyata छोड़ो भी kana so me na तू ही ये मुझको बता दे ya sunanka sunana faruk na Humaira aisha kin burge ni thank you gaskiya burge ni kai shi yasa na maka wasa in ba damuwa zan iya samu me fa lambar ka gaskiya kin burge ni kan sami ki lambar ta sai dai na manta wayan a gida za mu iya zuwa tare muji ba da ai dole ne ga gidan sa Aisha na तेरे जाने का गम और